Fatima amarya wanga hadiyayi. Ni da sunan sarki ya Allah Ubangiji zan farawa, wannan da yabon baiwa ta waka nake da haskawa. Kai daɗin daɗi na salati gurin saman zannan nawa, dan sa ake yi mun ina da godewa. Allah ka saka har ali da sahabbai na manzali, sai raya sunnar annabi ba sa yin kaucewa. Yau ga wani tambari abba na yo dokowa, ga amarya da ango tun da sun daidaitawa. Kun san sabo da kaza bai hana yankawa, sha'anin aure ake waye zai kushewa. Baje koli na nake bitika na yi tsarawa, auren Ibrahim da Fatima madalla. Ni fatan da nake a zaman ku ba kwalla, ku ba wa mara kunya. Kun ji junan ku akwai soyayya, naji waɗansu suna cewa soyayyar ku a bar koyi ce. Shawara ta ce ati amarya zan baki, yau dai gashi kin bari gidan iyayenki, sai ki nuna wa ango na kyalin kirki. Dauki halin umma Fatima, dauki halin abba, ki dauki halin umma Fatima, dauki halin abba. Kin ga dai aljannar ki tana gaban Ibrahima, mutumin kirki angon naki akwai yamma. Sai san barka ango na yaba halinka, ko abokanka suna yaba wa ɗabi'unka. Lalle ka tumbaza Ibrahim ka ci gaba, kyale makiya ba za su iya maka komai ba. Ka rike fati da amana tun daga sha Allah ya baka, ka zamo alin gidanka sai dai san barka. Har iyayenku suna ta samu ku albarka, shi zaman aure tilas sai an yi hakuri. Nasara za ta zo in kun jure wajen kiri, nasara za ta zo Ibrahim da Fatima, riba za ta zo Ibrahim da Fatima, girma za yi zo Ibrahim da Fatima, karuwa za ta zo Ibrahim da Fatima. Ku da yi fi haƙuri Ibrahim da Fatima, ku rike juna alkawari na ku yi rana. Wasu ma sun ce tafiya zaki gangana, ba fashewa za ta yi ba, ban biyo hanyar hakan ba. A cikin wake dawa ba za ka ji zagi ba, faɗakarwa ni da zaba a rike sunnar raba. Shi zaman aure ko da akwai da babu a jure, a gidan aure duk walala a ciki ta haka.